Lancaster on the mix. Okay. Yarima on the beat. Tsaftar jiki abinci hada da muhalli. Mu kula da lafiyar hukunta mutane. Tsaftar jiki abinci hada da muhalli. A cika kula da lafiya ya fi kula da dukiya. Kuma cikakken mutum a same shi dauke da tarin lafiya. Babu nakasa ko tawaya a jikinsa bai daya. Arzikin duniya Allah ya yi maka lafiya. In kana da lafiya cikar burin duniya. Shi rashin lafiya yakan sa komai ya tsaya. Da kaji jikinka ya sauya to bi tambaya. Gurin masana neman kariya. Ai baka gwajin farko domin ka gane lafiya. Lafiya jari ne ku ji takensa guda daya. Mu kula da lafiyar hukunta mutane. Tsaftar jiki abinci hada da muhalli. Mu kula da lafiyar hukunta mutane. Tsaftar jiki abinci hada da muhalli. In yara ku su babu ba su kulawa. Mu kula da lafiyar su karamu gazawa. Abincin da za su ci a dinga tsaftacewa. Kayan sawa wanka a dinga kulawa. Kafin cin abinci hannu sai wankewa. Bayan sun gama a tabbatar an tsaftacewa. Wajen kwanciyar su nan ma a bashi kulawa. A ba su isasshen lokacin da za su hutawa. Mu kula da ƴaƴa domin su ne arzikin kowa. A ba su kulawa mun yi maimaitawa. Mu kula da lafiyar hukunta mutane. Tsaftar jiki abinci hada da muhalli. Mu kula da lafiyar hukunta mutane. Tsaftar jiki abinci hada da muhalli. Mata masu juna biyu a ba su kulawa su ma. Domin lafiyarsu da abin da yake cikinsu kuma. A ba su abinci mai kyau su ci in an samu dama. Kayan itatuwa da ganye zai taimakawa. Ziyartar asibiti domin awo zai taimakawa. Kafin haihuwa da kuma ranar haifarwa. Da zai samu lafiya ya ƙara kumari kuma. Kula da lafiya ya fi kula da dukiya. Mu kula da lafiyar hukunta mutane. Tsaftar jiki abinci hada da muhalli. Mu kula da lafiyar hukunta mutane. Tsaftar jiki abinci hada da muhalli.